wanda ala da'a shi ke samar da bawa na kowa da karanci a cikin rayuwa ta duniya da ta lahira. To na daga cikin abin da shari'a ta yi ishara misali ga mutumin da aka haka shi wannan rashin lafiyar tasa bai zama lallai ya tashi ba. Yana da cikin haƙƙin da ya rufe shi akan makusantansa shi ne duk wani abu da za a yi ya ji ko ya gani to ya zanto abu ne wanda yake akwai addini a ciki, akwai sunna a ciki, akwai doka a ciki. Yayin da mutum ya zo gardara ta mutuwa babu lafi waɗanda suke tare da shi su riƙa maimaita لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مسكو شباب لي في أرقى فتاة قال الله تبارك وتعالى يا وافق الدشي يا داتي دكتر كلمة وثم هاوى الناس وثمان وسكو شئ أبا شو أبا يتشي وسكو شئ أبا ذا باب لي في أمنا شيشي من كيبو بابا في لما إيكي صلى الله عليه وسلم نزل بركان صاح sannan yake ta jan hankalin zai ce kullun kalimatun ahaju laka biha inda Allah kamar kalma daya wacce da ita zan tsaya maka a gaban Allah na baka kariya a gaban Allah a gefe guda ga abokanansa da aka girma tare kuma suna zuga shi ta tashi a tara rabu an yi zai Abdulmuttalib sai da yanzu ya mutu addini Abdulmuttalib sai a yanzu za ka bar addini iyaye da kakanni ƙarshen dai kawai da ya fara shi ina kan addinin Abdulmuttalib maiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya damu sosai damuwa da take mai girma damuwar rashin sadu ne a cikin ɓangare daga cikin ɓangaren da ke ba shi kariya a rayuwa ta kama Abdulmuttalib damuwa kuma ta biyu shine ya mutu a kan wani yanayi da shi kansa ma'aikata sallallahu alaihi wa sallam ba ya cewa akai sai ya ce to ni kuma zan nuna maka gafarar Allah ma dan kun ha annu mu kar da hana da ba wani wani ma alƙawarin sai na ga Allah ya gafa mai sallallahu alaihi wa sallam ya ku godin nima masa gafarar Allah tabaraka wa ta'ala abu Allah ولكن الله تبارك وتعالى يلا قول من صلى الله عليه وسلم قريب الرسكي مئة سنة خالصة سأل الله تعالى بهنا الشيء نيما مصدافر وأفرهم الأمر ما سيد البري يتنى جلسة من سواهك سأل الله تبارك وتعالى يسو قد آية ذكي نيما حرمش مسلمي يروي إضافة gafarar Allah ga wanda aka tabbatar ya mutu ba akan musulunci ba kuma komai kusancin da ke tsakanin wannan mai neman gafara da wanda ake nema gafara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bai dace ga wanda ga annabi ba ma kana nabi wal ladina amanu bai dace ga annabi ba bai dace ga masu imani ba an yastaghfiru lil mushrikin su rika neman gafara ga mushrikai walau kanu kurba ko da kun kasance makusanta ne min ba'di ma ka bayyana da mun annabi sahabu bayan ya bayyana musu cewa ko wannan wato muku santan nasu dan mutum haka Allah ya fara sarahatan sai Allah ya kawo wata qadiya mai kama da wannan sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru ibrahim istighfaru da ibrahim alayhi salam yayi li abin da mai sai Allah tabaraka wa ta'ala ce bai kasance ba illa an bawaitu ba'daha iyyahu face wani alƙawari ne da shi Ibrahim alayhi salam ya yi wa mahaifinsa domin ya ce cewa a cikin suratul Isra yake cewa wa kullu ya'di innahu kana min adh-dhalli Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifina da ni ya kasance da cikin ta to dan Allah ta'ala ce wani lokaci dauka yana nima masa gafara al-mulk shine babu lafi ga mara lafiyan da ya zo gangara ko kuma
duka fadar kalmar shahada ko Allah ta'ala ya wa fadar da shi ya fara domin fadar kalma ta shahada wallahi tallahi ba shi da alaka da ilimi yawan ilimi kenan ba kuma shi da alaka ba shi kuma da rashin alaka da rashin ilimi muwafaqa ne tawfiqi ne daga Allah akwai mutanen da yawa har da wato jikin ake a bani ne dai tsakanin sifa da kamala ta mutanen kare to gaskiya sun ji sun nisanci ta amma abin da kake da suka zama tuwa sai aka rawaito sun ci gaba da wannan kalmar mai tsada wacce mai fi sallallahu ta'ala ya sanci man kana akhiru kalamu la ilaha illallah dakhala al-jannah duk wanda karshen maganarsa duniya ta ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce shi da aljanna idan mutum bai yi aikin kalmar ba sannan bai yi tsari haƙƙin kalmar ba wallahi sai a wannan can ba wannan ba yin aikin da tsari aikin kalmar shi zai bayar zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki bawa idan lokacin sa ya yi ko akwai wani abu sare shi ko babu wani abu sare shi Allah tabaraka wa ta'ala zai wafa da shi ya fadi kuma ya kamata mu sani da rashin cikawa da kalmar shahada shi ne ya cawo ku da cikar imani ba ma'ana ita kamar ita wani certificate ne mai dauke da tambi na ma'aikata sallallahu alaihi wa sallam da idan mutum ya fadi da zaka yi ruwa ka ce wani dan aljanna al-gafar ta mana magari duk wanda aka tabbaci karshen kalmar ko ce wannan kalma dan ka ce wa nan aljanna ne ko kalla ba ko sa ba idan ka halu sunnatu wal jama'a kuskure ne din ne bar kan mutum duk sai hancin sa ka ce dan aljanna ne sai dai muna tura ta mai zato duba ne da yake fiyar mutuwar duba ne da abin da muka san yara ya kan ya mutu akai to muna tura ta masa zato kuma ta ta mata zato in Allah ya ga wancan ta dace to amma yayin da aka samu wancan ta cika da kallon da shi duk da jama'a an da kallon mun ji cewa aljanna ce ko auren Allah ba ke yi domin kin samu dalili daga fadar ma'aikata sallallahu alaihi wasallam kana hakuri da Allah ila ila muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu cikin da zuwa tawfiki ya mana wafaka da dacewa da wannan kalma nan ne nan a dai wannan gaba abu da ta shi ne da yake mutum ya cika akwai abubuwan da ya kamata a ce ɗan uwa muku santarsa sun ba su a daidai wannan gaba yana da cikin shi ne bayan ya rasu maganar kotun ruke ko ibace ibace da sauran haka man ga dan harwowa da take yi a musulunci haramu ne ko ka da kake azzar da hawaye ai kike yi wannan haramu ne amma dai saboda da uwa da rasa wani ko kusanci ko makusanci ya azzar da hawaye wannan kuma sunna ne kuma sannan rahama ce da Allah ta halaka ta da wani a ajin sata a wasu da cikin zukatan bayan sa domin an rawar yi kuma aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zubar da hawaye ba karu ɗaya ba tun da ɗan sa Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu ya zubar da hawaye haka sanda isa Zainab ta rasu ya zubar da hawaye har ake tambayar sa cewa ai ka hana mu ba zai ci ani ga mutane ba hawaye ne to kuma wannan rahama ce to sai ne da Allah yake sanyawa a cikin zukatan bayan ma'ana a yi mutuwa tare da kusancinka da mutuwa a daure ki daure ki kasa wannan za ki yi wannan ibace ibacen da ake yi da tumani wasu ma saboda la'alla yanda mutuwa ta duke su wani yanki jiki ke bayi kai waɗansu ma yakan bayi zuwa da su tafiyar su sun baki na daga nan sun kama rashin sun kama rashin lafiya daga nan har ajin saboda yadda mutu ta rike su shi musulmi har kullum abin da aka sani ya dora kansa a wani ma'auni rayuwarsa ga wani zai rabata shi
ita kuma mutuwa ta cikin jarrabawa jarrabawa da kuma ba a yi lokaci ko wani zamani ko wasu mutane da za su iya sabawa da ita babu wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta a mu'amalar al'umma da yake yi wani mai mutuwa a kasa sabawa da shi ya kasa bin jiki a kasa jure masa irin mutuwa a duk sanda aka yi maka ita take da kusanci da kai to a daidai ne da mutum kuma a raɗin ta zafin ta yake ƙara zuwa sauƙa ta ranka yana da kusancin ka da shakuwa wani lokacin a dai kusancin ita ce kusanci ba uwa bace ba uwa bane ba mata bace ba miji bane ba baki awaci ba baki mutunciya ce to amma yadda kika ta'asiranci da ita da Allah saboda kiyawa wanda ya mutunta da tsawa halayenta da kiyawa mu'amalarta yadda za ki ji mutuwar ta mai bi mahaifi da ta rasu zai kula da rayuwa gaba da fara ko ita a unguwa ne ko ya kawo ta a wurin nauyi amma kun yi zama da amana tana gaya miki gaskiya ta dora ki akan daidai kuma kina gaya mata ma'ana abokantaka ko kawancanku irin wanda Allah ya zama Allah yake kauna ni ko fa mu ne mu kiyaye mu tarasa amma da sanadiyar haihuwa da dan wani rashin lafiya na wani lokaci kan kani sai aka rasa juna to yanda zaka dinki irin wanda mun tura a wurin da saboda kusanci da shakuwa da kitawa alaka wallahi zai fi miki na wani yayi da yake da sai a shekarar jin ko ba ba kuna kuma ciki da yashi saboda shi kusanci yana da tasiri a mu'amalar al'umma ta yau kullun sama da tasirin da abuwantaka take da shi musamman ma wata ta yi nisa ina ba da rubun nisa dangi na nesa ba ko da wa ne ko kani amma da alaka ko shi ba irin wannan shakuwar ba to sai ka samu wani abokin ko wani haka shakuwar ta tarar mu wancan a sannan ka rasa shi sai ka iya jin ciwon da yayi na wanda kuke da dangana da shi ainihin wato ta ji kuma bukatar aikuka wani girman abin da ya kamata a dini da daga shi ne faɗin Allah ta'ala allazi idza asabatu musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allah ji sune wadanda as-sabirin da bashir as-sabirin ma sahabuni sune allazi idza asabatu musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to wanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi lallai mu da Allah ne wa inna ilaihi raji'un lallai mu zuwa ga Allah raji'un da muke kuma kuma mun fada daga cikin ayoyin da muka karanta a baya mutuwa Allah ne zaka musiba a wannan ayar ba mu mutuwa ba amma ita ake yin inda magana ake akan rasa mutane da Allah suka yi shahada aka rasa su a wajen dan addinin Allah da maka mun gaba da shi Allah ya tuka ai da labarin musu da uwansu na musulunci ko kuma su rajin sai da rasa wani da ta sami Allah ya tuka ai hakuri a farkon farko sannan kuma a yawan da farin Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai Allah ya ce ulai alimun salawatu min rabbi ibrahim Allah ya ce wannan a tare da su akwai yabo daga wani ubangijin su ko kuma salatu daga wani ubangijin su wa rahma da tausayawa da jin kai daga wajen Allah Allah ya ji mu ne kuma mu tare da Allah su ne shi fara ana iya gane wani shi ne ne mutum shi ne ya ce su wani shi ne ne a dai da da labarin wani rashi mai girma ya same su suka mai da al'amarin zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala suka ambaci Allah ta'ala suka samu nutsuwa a cikin zukatan su kamar da muka faɗa zubar da hawa wanda yake nuna damuwa da tausaya a tausaya wanda aka rasa hasali wannan ma sunna wannan yana da cikin sunna wannan kuka niya aka aka hana kuka wanda yake da ɗigin murya ana kuka ana ihu na shiga uku na lalace na sa kai na wannan wannan sai mata farko
فأشي الله تبارك وتعالى يا هو يسجد لي دعاء بني رسا يجي إن لله وإنا إليه راجعون شيء استجاب لي سلم يجي اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أخلف الله خيرا مما فعل فأشي الله يا هو يسجد لي دعاء بني رسا يجي حد يسجد لي بجاء سجاء وترسا أمي سلمة يجب أن أنا نجي قام الشباب ولا مسلمين في رصا ولا ناسا ولا نكمل ما شاء الله تعالى يا من يصبر من أن أقوم بيرس تجي دليل دليل يا من سينا جسنا حد تجي أكتر بعد الله حكم وتعالى في أمي سلمة يا حاجة أمي سلمة تجع شهر تلاتة ترث ملكي مدار الدنيا take in cewa a yanzu a garin Madina ina ya samu mutum mai barka da alheri mai kirki wanda ya kula da gida irin Abu Salama shi to amma sai mutuna abin da ya ga ya mu wanda ya haddafa koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tace ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahu ajibu bi sunnati wa Allahu khairun wace gaba da kuma a cikin damuwa da kewarsa dace ana nan a kwana a tashi sai na gama ta kama inda ta kuma zuwa safe cika wata hudu kwana goma sai da sallama da kofar gida ta shigo cikin gida ta tashi duba wanne ne ta ce bisa ga mamaki kuji da tafiyar sosai ba bisa ga mamaki wa zan gani ta ce sai ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama din da kansa ya zo gidana shi kai ba za ta jagora ba ta ce a lokacin ni ina jima hannuna akwai al'arab akwai bazawuwa فقالوا لو كان جيما فتنوي جهنمنا تجي فوضع له مساجا تجي سين اقوى كله سين اجي الله عليه صلى الله تعالى عليه وسلم سي يزونا سينك جنسا سين جيما ابو الحجير تعالى في غوابا من بلين الزوء تجي يا رسول الله لا جنكا تجي ابو الله شيني ناكو ني تكنف ta gida na zuwa gidan ki da sheda ki bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na neman auren ki ne Allah ya kuma fahimta Allah da kan sai ku gida a hadisin ba a rai kuma ya gode ba da gode manta sai shiru kani ba su ce to ta tambaye ka kafin na ce ba ku mun ta ce ya rasulullahi me yi hulki ka game da ni me baka shawa game da ni na farko ne ni na da matsaloli guda uku kuma daga ciki ka san biyu sai ce ta koyon maka na farko ni ba matashiya ba ce tsohuwa ce ni za ka yi tsohuwa na biyu ina da iyali da yawa na san ka san wannan abin da ka san ina da shekaru
yace abu na uku wanda yake koyi rimar da sanin shine ina da tsananin kishi to mun ji akwai wani hiratu shadida kan da ta faɗa haka yace kishi ne da ni ne sanin da Allah ya riƙa masa ilimin ilimi ana ya ne mun yi da Allah ya ya ne da ba su sanin kishi ne da ilimi كما صلى الله تعالى عليه وسلم على شيخ المسلمين مثلا يمكن تشوفون مثلا من الله تشوفون اذا كان هذا الشيء كبير قارون كان لما لا تنجي وبيت لما لا تنجي ان لا تنجي ولا تنجي ولا تنجي هذا عندما أول اللي أهل اللي يلا مسألة مش كويك يجين كنا رسول الله كنا جمع ونام بره فقط نعوري كنا توني ما عنده بابايان وبني وما نشي لهم ده يجي كل بعدين إيران إيران يجي عند كم عنده هم وين بقول ما تفصل لي يعني جيب ما نقول كذا سادة ما جا بقول على سنتة يكلم كذي لا إنت يا أحسن kuntu kuma ta ce wannan kalmar kana da dadi bayan shi ya ce an ba kyauta bane ba wa dan zawara ko kuma sa ake so ita ba zawara cikin da take cikin da take kan da rashin karba karbo da karbar ka tana ta maka hanya hanya kawai ta da ta tabbata ya iya abin da zaka iya rayuwa da ka aika wa ya ku kaza na ku samu kaza wa ne ba dan kana ne ya ku kaza yanayi kuma ba san da za ka iya duke da za ka duke da ma ka sani domin ne da aiki kan adam to ka tana canza shi daga dukkan abin da ba ka tunani ta canza shi daga barna zuwa alkhairi haka kuma barna kauta tana canza mutum daga alheri zuwa barna to shi ya aiki ya yana ne tarin da kishi kuma me kishi zai da mu Allah da Allah ya rage ni kike nan sai aka tafi bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita sai tunanin da hankali da sai dawo maka shi a kai kuma a baya Abu Sallam ba ya ga wani a cikin da hankali da Annabi sallallahu alaihi wasallam da suwa ba wani musulmi da zai rasa habibinsa ne wannan addu'a ta ce Allah ya masa gurbin abin da ya rasa mafi alƙairi da hankali da rasa kuwa sai Allah ya mai mana gurbi da mafi alƙairi da mafi alƙairi da Allah ta'ala ya kanta a sama da ƙasa shine Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga cikin abin da ya mu fa'idan ta a wannan hadisi da Ummu Salama shine gurbin da ba ya mai mana alƙairi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ya sallama wa Allah ya yarda da Allah ne mai yi wallahi gurbin da Allah zai masa kuma hadisi kudusi Allah ta'ala ya cewa ala inna zanna abdu zanna khaira wa la yakun zanna sharra ila inda ba wa yake da Allah yusan da ba wa yake da Allah zai yi Allah zai bani Allah zai kare ni to wallahi Allah zai ba ku zai kare ku kuma Allah zai tsama amma a yanda kake cewa ka hanya yanzu wannan matsalar hanya addu'a za ta wadatar ina addu'a da matsalar da kana da girma tunanin ka zo zan boka ko kai zo zan boka ko wasu abubuwa da ban irin wannan Allah sai ya ba wa da wayar sa kuma duk aka shi da ba su da wayar sa ne ke gaba da ka dai mu zan ki kuma da mu ci Allah wa hakku mu yi na da ijaba wa mu mu yi da ijaba ko da Allah kuna masana sakan cewa akan Allah zai karba mu Allah zai amsa mu har kullum abu da yake shi ne bawa idan yana addu'a akan komai ya rika ji cewa Allah zai masa ya rika ji cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai biya masa bukata in ta kariya ce ta Allah zai kare shi in kuma wani abu yake nema a wajen Allah ya ji cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi amma yawanci karancin dogaran mu da Allah da kuma yarda mu ne shi ke bayuwa zuwa ka mu dade mana addu'a da cewa ko kuskure ne musulmi ya ce cewa annabi Muhammad
وقد دعوت ولم أرى يستجاب لي. فكل المتي في الشيء وانا يعد انا يعد اعمالي انا بل فما بابا ماذا افعل الله يوقف الدعاء الدعاء عند بابا كيف تقول الله يقول له من قال الصح الى ان يبقى شيء يقول فكما الله تبارك وتعالى يقال مثل من هنا الذي فهمش فكما الله تبارك وتعالى يقول مثل لا تقول من الدعاء يقول شيء ابو بكر bayan yi haƙuri kuma yana kawo zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala to shi mutum sai kuma alwarin a jarka da kamar sa misalin kamar idanu kamar nomali idanu mace dai sarrafu suka bi wato ainihin malakul mauti da jira yi sama da rai domin ta kowa ran kowa ina ce kuma wanda ya kuma kowa ba da ni sallah da wanda baya sallah ko kuma wanda aka dauke masa sama ake shi to bambancin mu'mini da kafiri ko fasiki shi ne shi mu'mini za a buɗe kofar sama a mutu da ran tana mai kanshi tana da jijiya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala kuje ila rabbiki radiyatan mardiya eh amma kuma shi kafiri za a cire ran tana wani tana dauri za a tafi da sama sai a iske an rufe kofofin sama sai a dawo da ita ƙasa can kuma da Allah ta'ala ce kallahu inna kitabal abrar ya tu'idun Allah ce lallai littafin al-abrar iya cin ilmiyi Allah ya tsoma da raka ba ni kitabun barku wani littafi ne wani fayil ne mai kima da alfarma mai daraja Allah tabaraka ta'ala yake taskance rayuka da bayi wani kuma ce kallan da kitabul ujjal da fiji ya so wata kurku wata akwatu a ƙasa rayukan kafirai kenan ba dai wani mutum da mutum ya